Ramadan ji Ramadan hayya kai zaki baskaro wala roba shafi wa aliyu mu sheda san bakar zuru muri manomi ko wan shuka wake fata yeroro kin kai ran isharan ko ni ka shuka shi za ka roro wala roba shafi wa aliyu kai ni ka shuka shi za ka roro kuje ran gwamnati ka shuka insha Allah za ka roro kunnan kazana mu kai muke jira bakar zuru tuni mana dan abu assalamu alaikum ina miƙa gaisuwa ga dukkan al'ummar jihar Katsina da kewaye suna na Honorable Shafi'u Halilu Rafuka dan takarar gwamnan jihar Katsina. Jihar Katsina jiha ce mai dimbin albarka da yalwa, domin ci gaban hakan matasa sai kun tashi tsaye domin kawo ci gaban gabanmu da sauran al'umma da kannanmu gaba ɗaya. Fatan alkhairi. Shin abu tsoro kuna rubu Shafi'u Halilu ka bi Allah ka bu nabiyin na kuna rubu Shafi'u Halilu ka bi ummi na abban ka kuna rubu Shafi'u Halilu hakan ya samu ku muke san ka kuna rubu Shafi'u Halilu mai kishin talakawa kuna rubu Shafi'u Halilu mai kishin lattijai kuna rubu Shafi'u Halilu ku ka muke so kuna rubu Shafi'u Halilu to onan tin talakawa mu yo nazari zabin Allah na zabi zabin Allah mu kaili katsinawa fatan kaili talakawa fatan kaili musu yabo zan mata gare ku ina fatan kaili.